a wannan zamani ba za ka iya samu kanka mutunci ba, sai dai ka kwata. Sai tarin gwanji amma ba kwakwalwa, me zai hana ka samu kanka sana'ar gaskiya duk da bashin da ake binka ko ban za na kwana babu dan da ko za ka tabbata gaba ɗaya rayuwarka. Ai mutum akan san shi dan aikinsa ne ba dan sunansa ba. Maguba, assalamu alaikum. Ya aiki ya hidimu. Yawwa na Allah akwai dan lemu mai dan sanyi sanyi. Ba ni kok dan abin nan dan sufa. Sauri dan hegen nan. Ina ga ma. Yawwa. Ita kok da kake ganin ta wannan malam in ka sharin ne shan yara mun ne yanzu malam ai sai ana dan abin nan an sabar bada maka albarka. Ina gaisuwa a gare ku. Muna gaisuwa ga shugaba. Yanzu aga shugaba. Suna shakatawa su ai dole ne muka yi kudin da nake ga maka kafa daidai wallahi ina nan da wani mugun ina gaya maka wani aboki gaba daya ga ka tune ni babu dama in dan huta a rayuwa gaskiya na matakar farin ciki. Assalamu alaikum. Abin ya burge ni. Haji Buba kafin mu gaisa dai ba daidai da mu gaisa ya yi ba ya da wani ya da kuma ya kokari ya zukan dai masha Allah ya da yi yanzu araba to daya ba za ka kama a gora ba na ba za ka ma gora naji ba matsala amma dai raba daidai samo kofi in kuma za ka karya alƙawari ne to to in za ka karya alƙawari shi ke rayu kofi hanyar lafiya a bita da shekara to samo kofi ga kofi can raba daidai in kuma za ka saba alƙawari ne to alƙawari ai kaya ne ga kofi a gaba in kuma za ka saba alƙawari to to in za ka saba alƙawari Kana ji gaskiya fa ka burge sosai fa. a ka raba daidai ba na fare musu naji ba buredi baka siya da buredi ba abokina kai na amana na ne baka siya da buredi ba a to siya ne ba burodi an tafi da kofin haka ne Gaskiya na matakar farin ciki. Kai, ka zo kai maula kuma an baka ba shikenan ba, yi tafiyar ka. tafiya kai a to wannan kai ni fa wannan abu ko ba zan kwance shi ba auka ake shike da ni ba zan sakatan wala ba ba zai yi wallahi Kana ji gaskiya fa ka burge sosai fa. wallahi sai dai gurin biyan abin nan idan uwar da za a yi wallahi ban biya ai yau ina gaya maka dan ladiyo yayi bide ke dan yau ashe ma balangu ne balangu wannan dan ladiyo ka ce an yi balangu barka da zuwa wai ga su ba an bala ya taji waje to ai ka mana yanda aka saba mana to masha Allah yanda aka saba din za a yawa shi dai hakan ne masha Allah ka san wanda ma kuma to abin da a bada ajiye bada shi bada shi an haɗe kwana biyu ba ga yau ba bai yawa zama nake ga Allah yawa ajiya masha Allah zaman ba za a abin da ke wai hada jimana kuna kawo ke abin nan wallahi ka san namun namu yau zaka ji da bambanci da kai hegiya an yi dogon zango kana ta ba akwai yin dan mai yani nake ga maka kuma ya da na so na sai na ci dan bana akwai wata kika ka wato dan ladiyo amma na manan naka hanya ba daga misal aka gaso shi ba kuwa wato kila yau da kaji sabon canji kenan kai dai ka bari ka wannan nama naka ko daga misal aka yi shi wallahi wata kusanshe dabba ce nake ga ma na samu naji dan bala yanda ka san irin bayan Allah nan na da suka kiwata ta kai ai naman ne nake ga ma yau in ka ci kam ai ba a cewa komai na san gobe sai ka zo min da Akwai yawa a ƙasa oba. Bayanka. Kana abu tamkar wani ɗan yunwa. ai abun nan ai ina ga maka ai in abun nan ina ga ma bari ka jo dala raba daidai raba daidai raba daidai kai ya mutun ya zo kuma ya dan dakata da Allah
ma da dan ladi da ka tawo ba ruwanka sanda muka yi kana gurin to tsaya me da dan da me da muwanka da na raba ka daidai da to ka so na nake da bukata ka cika katsalan da ka tsaya bakin ka ga na da naka ganawa ai a araba tsakani da Allah a maka aka wannan abin ne ai ko a maka ne aka yi kaga in kace zaka shiga tsakanin mu wannan abin ne sanda muka yi kana gurin raba daidai na ce ba ga shi nan ba na raba to me abun fara sai na duba na gani yawwa shi da kuɗi kuma kai da harkon zaɓe to me da me wai kai me yasa ka cika katsalan nan ne Allah baka hakuri raba daidai aka ce haka ai da sai ka mutumi na Allah barka da godiya nake alwala Allah ya gama da kai dan hasada sai ka kula mana hasada to ka dawo haka zaka kare a yankawa kana yankawa mu muna ci sai ai dai hana ka a ci ko kada ka zage ni wallahi ka san ban daga maka ai dai hana ka a ci kada ka je ka ce zaka zage ni Allah kuskure ne dan ne abun nan ai wannan abu haƙuri shine maganin zaman duniya. kakkan mala ya kai ai ya kamata ba a ce mutum ya zo ya bada dukiya ya ce sai nama fito don ubanka wallahi wani dariya ba wai dariya yake